Sport TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A gurguje ɗan TikTok dai kusan ce akan ku dai zan wannan magana, gaskiyar magana. Dan kusancin shigowar TikTok muka tsinci kanmu a wani yanayi wanda sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ba wanda ya tsira da zagi, ba wanda ya tsira da faɗa. Duk macen da ta ga dama za ta nuna ba ta da kunya, ko duk namijin da ya ga dama zai yi ba nuna bai da kunya. So wannan hakika ga wanda bai je makaranta ba ganin sa yake ba komai ba. Ma Allah kiyaye mu, ubangiji ya kare. Wato abin da yasa ina so in magana da ainihin wanda suke kiran kansu arewa tiktokers. So abin nan namu ya fara yin girma. Zan yi magana da 'yan ƙasa ta 'yan Najeriya, in yi magana kuma da 'yan wasu ƙasashen, duka dai zan haɗa. Duk inda ake jin yaren da nake ji, duk inda wannan yaren yake ba da matsala in an yi zagin. To idan zai zama a cewa akwai waɗanda suke su ne za su ce kamar arewa tiktokers ko kuma a ƙungiyar tiktokers na Niger ko na Kamaru ko na ina, wannan aikin ku ne. Damar da za mu ba ku ko kuma taimakon da za a yi ba ku, wannan sai an ga hoɓɓasa ɗin za ku yi a zo a zauna a yi. Abin da yasa na ce naku ne, ya kamata ku zauna ku yi wa wannan abin naku linzami. Mu iyakacin mu mutaya individual, in aka ce sai mutum ya zage ka kama shi ko kuma sai ya ci mutunci ka kama shi, ba wai wannan bane kadai zai taimaka wajen gyara. Yanzu kun ga wata baraka ta shiga fada tsakanin 'yan ƙasa da 'yan ƙasa. Sanda ɗan Nijar zai shiga Najeriya, wata ran ai masa wata illar ba a sani ba, ko sanda ɗan Najeriya zai shiga Nijar, wata ran matasa su fusata shi ma wata illar ba a sani ba. Abin da nake so mu sani shine mu za mu yi ƙoƙari ta iya inda za mu iya mu ga mun yi tackling cewar wani ya fito a social media ya zagi ɗan wata ƙasa haka kawai, ɗan Kamaru ne, ɗan Nijar ne, ko ma ɗan ina ne, in dai kai koma ba ma wani dalili. To yanzu ma ba za mu iya yin wannan abun ba, sai dole da haɗin kan su 'yan arewa tiktokers da misali mu a nan ɓangaren mu gyara namu, can kowa shi ma ya gyara nasa. Abin da yasa ci sai da haɗin kanku shine ku kuka san ƙungiyar ku, sannan kowace jiha kun san mutanen jiha. Na ɗaya dai Allah ya sa mu gano su a ƙungiyoyin nan su zo a zauna da su, a haɗu mu je a zauna da lauyoyi, ƙungiyar su ta lauyoyi, mu ga wani taimako za su iya bamu. Mu je mu zauna da ƙungiyar malamai, mu ga wani taimako za su iya bamu. Ni in dai za a yi wannan, wallahi zan jagoranta. Na yi wannan alƙawarin, kuma duk wani abu da za a ce wani expensive ne da za a ce wannan here and there, wallahi zan yi iya ƙoƙari na. To mu zo mu zauna mu samu. Abinda dai kawai muke da buri da shi shine ku tun da ƙungiyar kuna da mutane a garuruwa daban-daban, to lokacin da wani ya zagi wani a wata ƙasar, so da an cewa ne zagi, kaga kenan kai tsaye nan da nan zaka ga an gano dan gari kaza ne, dan unguwa kaza, dan gida kaza, ko yar gari kaza ce yar unguwa kaza, yar gida kaza. To nan da nan za mu ɗauko ta da kanmu mu zo mu miƙa ta nan hukuma, a miƙa ta ga shari'a ga tashin hankali, ko kuma mu zo mu ɗauko shi mu miƙa shi hannun hukuma, a miƙa shi ga shari'a ga tashin hankalin da yake so ya haddasa. Amma idan muka shiru, wannan abin da kuke gani na zagi, wallahi billahi tallahi tun da ya shiga tsakanin ƙasa da ƙasa ba a san me zai haddasa gaba. Mu yi wa wannan abin linzami, za mu iya. Kawai mun tsaya ne, mun tsaya cak, amma wallahi za mu iya. Mu yi masa linzami. Sannan zan kira ga 'yan Nijar, kamar akwai wasu wanda wasu za su tafi wasa suke ƙoƙarin hana su. Duk ba shi zai nuna mana cewar kunyar da za mu gyara ba.
so in har kun yadda mun tashi mu gyara, to kuma bai kamata ku ɗau wani mataki ba, ku saki kowa ya je ya mu'amalar gabansa. Wanda za su yi wasa su je su yi wasa. Abinda dai kawai muke so biyi, mu za mu yi alƙawari mu iya ƙoƙarinmu. Kun san za ka iya ƙoƙarinka ne, Allah ne ke da sauran, amma za mu yi ƙoƙarin da za ku yaba. So mu tabbatar hakan bai ƙara faruwa ba. So sannan kuma daga nan ku yi wa naku mutanen linzami, ku yi wa naku mutanen linzami, kuma ku haɗa ƙungiya 'yan Ghana su ma su samu tasu, ko 'yan ina, duk inda wani ya zagi wata ƙasar, ko ina da doka. Duk mai tada tanzoma an san hukuncinsa, ko mai so ya tada tanzoma an san hukuncinsa. Sai ku ɗauka a kai wa hukuma ta yi doka ta tabbata akan wannan mutumin a yi. Amma kan ku zo ku ce wai wani zai shigo kun hana shi, kun in kuka ɗau wannan matakin, to kun ga already kun ɗau hukuncinku a hannunku. So sai mu tsaya mu sa ido. Ba zai yi ku ce a'a dan wani ya yi muku ku ce wasu hukuncin ya safe su ba. Ku bar kowa, yanzu dai an zo matakin da in Allah ya yarda za a yi hukunci. So ku kyale kowa ya je mu'amalarsa, a yi abin kaman ba a yi ba. Ku yi haƙuri, mu ma mu yi haƙuri nan, a yi haƙuri duka, a yafi juna, so a ɗora abin dan gaba. Amma kada wane je, kada wane, kada aikata, kada aikata, dukkan ku yi wannan. Idan mun gaba ku wannan ba, to mun yadda kun yadda da yunkurinmu, so kun ba mu ƙarfin gwiwa. Amma mutuƙar kuka ce a'a kun hana shigo kun waye, sai mu ci to shikenan, kuna da yadda za ku yi, sai mu ja gefe mu sa ido. Amma in kuna so wanda ka kawo ƙarar ɗansa, so bai kamata kuma ka ce ɗan naka na janye maka, sai ka sa masa ido. Yanzu ya ɗau mataki akan ɗan nasa, in ya ɗauka shi kenan, in bai ɗauka ba shi ne. To ina ba ku shawarar duk wani mataki da kuka iya ɗauka, ko na wani ya zo a ci mutuncinsa, ko a jefe shi, ko a waye, dan Allah dan annabi muna ba ku haƙuri, ku janye shi, ku bari dan Allah kowa ya je mu'amalarsa. A bari a ci gaba da zumuncin da iyaye da kakanni suka hada. Ba wanda ya isa ya raba kansa da Najeriya in ɗan Nijar ne, ba ɗan Najeriya da zai raba kansa daga Nijar. So dalili, in kai baka da ɗan uwa a can, makocinka na da shi, ko ɗan ko wanka ya auro, in haka duk haka muke. To abu ne da akwai wawayen da suke a cikinmu, to bai kamata ba. Yawancinsu duk ƙarancin shekaru ne yake sa su abu, so bai kamata kuma mu dakata su ba. Dan Allah dan annabi, waɗanda suke su ne ƙungiyar TikTok na Arewa, dan Allah dan annabi su neme mu, mu kuma za mu iya yin wani abu ne, shi ya sa muka ne. Waɗanda suke ƙungiyar TikTok ne na Arewa su nuna mana kansu, mu kuma za mu iya taɓuka wani abu, mu ga me Allah zai yi. Ba mu ce za mu iya gyarawa ba, amma Allah zai iya. Allah ya faɗa duk wanda ya dogara da shi zai taimake shi. Amma in Allah ya yarda zai kawo ƙarshen wani ya fito ya ce yau bari in zagi ko da malami ne. Ina ba ku shawara, tsakanin malami da malami in suna abu, mutane su daina shiga suna zagin shi. Ku kyale malamin nan, ba kwa tambayar kanku me isa malam tun da ya fara magana suka fara sa'insa da malam shi bai zage shi ba, sai kai za ka je ka zage shi? Me isa shi bai fito ya hana ka zagin ba? In bai hana ka zagin ba, shi ya zagin ba. Wannan faɗan da ake ta yi na ƙungiyanci, na ɓangaranci, duk abin da zai kawo shi ƙarshe, kowanne ya je makaranta. Ka je da wani ya gayan Allah ya ce kaza, Allah ya ce kaza, kai ka je ka san Allah ya abin da ya ce mana, ka dawo a daina raina ma hankali. Lokacin da muka yi baya an yi wannan, ya fi wannan zafi ma, ƙungiyancin nan da ɓangaranci. Amma wayan da muka duk sai muka tafi makaranta, sai muka gane oke, yanzu yawanci duk mutane mabiyan jahilun, kowane mabiyi za gan shi jahilun ne, mutane su jahilai ne masu yawan, mai yawan ibada. Kaga mutum jahili amma yana son ibada.
bai sanya zai yi ta ba, ko kuma ka ga mutum yana taɓarna mai banna